Kai, mutumina. Ya dai lafiya? Don Allah ba ganta ba. Wace kenan? Wallahi wata kyakkyawar yarinya ce. Fara ce ko baka? Kai. Oga wallahi dallahi a cikin duhu na ganta. Ye, doguwa ce ko gajeruwa? Kai. Kai, oga kenan. Wallahi dallahi a tsuguni na ganta. Amma yar Najeriya ce? Oga. Ni dai ban ganta da babu wari ba. Kama bari in nuna ma. Ina ga watakila ko za ka gane da Atiku ne ka ganta.